Assalamu alaikum, sunana Nura M Inuwa. Zan yi amfani da wannan dama domin in sanar da masoyana masu buƙatar waƙoƙina. Akwai YouTube ɗina wanda za su iya samun waƙoƙina kai tsaye a through wannan YouTube ɗin na. Address na YouTube ɗin shine youtube.com/Nura M Inuwa official. Za ku iya samun waƙoƙina sababbi da kuma tsofaffi a wannan YouTube. Kada ku manta ku yi subscribe. Na gode, naku Nura M Inuwa. Assalamu alaikum, sunana Nura M Inuwa. Zan yi amfani da wannan dama domin in sanar da masoyana masu buƙatar waƙoƙina. Akwai YouTube ɗina wanda za su iya samun waƙoƙina kai tsaye a through wannan YouTube ɗin na. Address na YouTube ɗin shine youtube.com/Nura M Inuwa official. Za ku iya samun waƙoƙina sababbi da kuma tsofaffi a wannan YouTube. Kada ku manta ku yi subscribe. Na gode, naku Nura M Inuwa.